Malama Aisha, kina ɗaya daga cikin wanda suka yi nasara a wannan gasar. Wani labari ne kika rubuta, sannan kuma ya sunan wannan labarin? Sunan labarin shine Bakin Kishi. Labari ne da ya taɓo matsalolin wasu mata da suke fama da zafin kishi, wanda hakan yakan saka suna ɗaukar mataki wanda daga baya zai jawo su yi dana sani. Idan muka yi la'akari yanzu abubuwan da suke yawan faruwa a wannan lokacin na wasu matan, duk sanda za ka hawo midiya ko kuma ka saurara labarai haka za ka ji cewa mace ta kashe mijinta, ta caka mashi wuka. Kuma idan ka bibiye labarin, ba wai auren dole aka yi musu ba, a aure ne aka yi shi bisa an gina shi kan soyayya, amma kuma sai kaga ta karshe ta kashe shi. To me yake janyo wannan abu? Idan ka bibiya za ka ga duka zafin kishi ne yake janyo haka. To akan wannan ne na gina labari na, yanda zafin kishi yake kai mutum ga yin aikin da na sani. Malama Aisha, to wani tasiri ne kike tunanin labarin zai a tsakanin al'umma? To gaskiya labarin da na rubuta ina tunani, ko zan ce da labari ne da idan mutum ya saurara ko ya karanta zai zama izina a gare shi, saboda jigo ne da ya taɓo babban matsalar da yake faruwa a wannan lokacin. Sannan abu ne da yake faruwa kuma idan ya zo ya faru mutum ya dawo yana yin da na sani. To kin ga kenan idan dai mutum ya karanta labarin ya kuma saurara, dole zai zama izina gaba mutum ya ji tsoron faruwa abin, saboda tsoron kar shi ma ya dawo ya fada irin wannan halin da ita tauraruwar labarin ta fada. To me zaki ce game da gasar hikayata ta wannan shekara? Sai asiri ne gode wa Ubangiji da ya bani wannan nasarar da ban yi zato ko tsammanin samu. A kasance alhamdulillah. Shawarar da zan ba yan uwana marubuta da za su nemi da shiga wata shekara idan Allah ya kai mu, shine kar su sai ka garaje a cikin rubutun. Duk abin da za su yi su fara bincike kafin su dora alƙalaminsu, sannan kuma su yi rubutu kan abin da suka san zai amfani al'umma kuma zai zama faɗakarwa ce ga al'umma. Haka zalika su nemi ilimin sanin abun kafin su zarta ko kafin su tura labarin. Akwai abubuwa matakan da ya kamata a ce idan ka rubuta labarinka ka dinga bibiyan shi, daga baya kuma sannan ka tura masana su masu bibiya kafin ka je ka kai ga turawa. To ko za ki iya takaita mana labarin? To labarin Bakin Kishi labari ne na wata baiwar Allah da suka yi auren soyayya da mijinta, duk da ma iyayenta ba su so auren ba, amma ganin ta dage tana son mijin sai suka ba ta dama. Tsawon shekaru ba su samu haihuwa ba, daga ƙarshe dai sai ya so ya ƙara aure. Lokacin da ba su samu haihuwa ba ma ya ta ƙarfafa mata gwiwa cewa komai na da lokaci. To ya so zai ƙara aure, sai ta tashi hankalinta. Hakan yasa kawai sai ya ce to shikenan ya haƙura da ƙara auren. A kwana a tashi sai Allah ya azurta ta da samun haihuwa, sai ta nemi za su je su ga iyayen shi, kasancewar zuwan ta ɗaya tun auren su. So lokacin ne da ta je sai ta yi arangama da abin da ba ta yi zato ko tsammanin shi ba, cewa ya yi aure har yana da yara biyu, wanda sanadiyar hakan ya sa sai ta ɗauki mummunan mataki ta caka masa wuƙa a ciki. Sannan kuma garin ta watsawa amaryar ruwan zafi, sai ta je ta watsa ma wannan yarinyar da ta ɗau tsawon shekaru ba ta haife ta ba, sai ta je ta ƙona ta da wannan ruwan zafi, wanda kun ga zafin kishi ne ya kai ta ga wannan aikata haka. Ga ya zama abin ne da ya zama wannan da na sani. Ta rasa mijinta kuma ga ƴarta da ta yi shekaru ta rasa mijinta da ya zama jigonta, farin cikinta, sanadiyar Bakin Kishi ta zo ta rasa shi. Yarta da ta jima kafin ta same ta, ita ma kuma ta rasa shi, ta rasa kai yar saboda zafin Bakin Kishin. Shine abin da labarin nawa ya kunsa.